Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da kasancewa da ku a channel ɗin Hausa Tech Team. So wannan channel ne da aka buɗe domin taimakawa al'umma ta fuskar wato ilimin kimiyya ko kuma ilimin kimiyya da fasaha. Wannan channel za ta baka damar samun tutorial ko kuma bidiyoyi wanda suke da alaƙa da wato wayan Android ko application ko WhatsApp track ko Facebook track ko kuma harkan programming ko kuma dukan wasu sirrika wanda suka danganci waya keypad ko waya Android. Sannan ta wani bangaren wannan channel za ta baka daman koyawa na yadda ake editing ko kuma design na photo. Sannan wani bangaren kuma za ta baka dama da zaka koyi editing na video da sauran abubuwa makamantan wannan. So ga dukan wani wanda yake harkar technology yana da dama da zai iya shiga cikin wannan kungiya na Hausa Tech Team ta hanyar bibiyan wajen yin comment da tambaya ko kuma yin magana akan bukatarsa. So kuma wannan bidiyo ne na farko da zamu fara gabatar da bayani akan design ko kuma photo editing da sauran abubuwa makamantan wannan. So kamar yadda muka faɗa wannan bidiyo zai mai da hankali ne kan yadda ake editing da wayar Android wato editing na hoto. So wanda in fact zamu iya bayani cewa design. So wannan harka na design yayin yinsa akan buƙaci abubuwa da ɗan dama musamman ga wanda za su yi aiki da wayar Android. Za mu buƙaci background eraser kamar yadda yake anan, za mu buƙaci pixel lab kamar yadda yake anan. Sannan akwai wasu application ma da za mu buƙace su kaman PixArt, kaman Adobe, kaman akwai Adobe CCL, akwai Adobe Photowriter. Dukka za mu buƙaci wayannan abubuwan. Sannan za mu ba da link ɗinsu a wajen comment da description na wannan bidiyon, ko kan iya bi domin ku ɗauko wannan wato link ku ɗauko wannan application ɗin. So bari mu gabatar da kala ko kuma ire-iren abubuwa da za mu iya yin design ta hanyar amfani da wayanmu na Android. Da yake wannan bidiyon zai kasance kamar gabatarwa ne, so ko da za mu gabatar da tutorial bidiyon ba zai yi tsayi ba gaskiya. Kawai za mu bar shi a mazannin gabatarwa ne, alabashi ko daga baya in bidiyo ya zagayo za mu gabatar da tutorial ko kuma za mu fara yin tutorial ko kuma step by step na abubuwan da ake bukata yayin gabatar da ire-iren wannan abu. So bari mu shiga gallery na wayanmu sai mu ga wayannan hotuna ne wanda duk an yi design ɗinsu ta hanyar amfani da wayar Android kamar yadda muke gani a nan wajen. Sannan shi wannan pixel lab zai baka damar da za ka yi abubuwa na ban mamaki. Da yake ba mu takaita abin da iya pixel lab ba, so za mu yi amfani da kamar PixArt da kuma Adobe kamar yadda na faɗa. Sannan za mu da yin design kamar na cartoon da sauran abubuwa makamantan wannan. So wannan dai ire-iren abubuwan da za mu koya ne ko kuma za mu koyar ta ita wannan channel na Hausa Tech Team wanda ya kasance haɗin gwiwa ne domin ilmantar da al'umma musamman wanda suke jin yaren Hausa da kuma faɗakar da su da kuma wato bayani ko kuma faɗakar da su akan yadda za su tashi su riƙi wato harkar technology domin ci gaba da samun wato wasu abubuwa kamar misali sana'a kenan, sama da a ce mutum ya zauna yana jiran gwamnati ta ɗauke shi aiki ko wani makamancin haka. Wannan abubuwan suna da matukar muhimmanci sosai kuma za mu dinga gabatarwa. Wannan in ka iya wannan design akan iya ɗaukan ka yi aiki a baka kuɗi. Ba ma iya design ba, har irin modification na hoto kamar yadda muke gani duk za mu yi tutorial ko kuma za mu na gabatar da tutorial a kansa. So abubuwan da ake bukata yayin yin wannan abun kamar yadda muka faɗa shine background eraser da kuma pixel lab. Sannan akwai PixArt, sannan akwai Adobe Photoshop, sannan akwai Adobe LR, sannan akwai Adobe CCS, akwai Adobe Classics. Wayannan application duk insha Allah za mu ba da link ɗinsu. Ku kan iya ziyartar wajen comment ku ɗauko wannan application ɗin wanda in Allah ya yarda a tutorial da za mu yi na gaba za mu gabatar da aiki kai tsaye
ko mu ɗau application guda ɗaya a ciki, ko kuma mu yi bayani ko tutorial kan yadda ake wato yanke hoto ta hanyar amfani da background eraser wannan kenan. So za mu dakata a nan, kasancewar wannan bidiyon zai zama gabatarwa ne. Domin haka ga dukkan wanda suke da interest ko kuma sha'awa na shi harkar design a wayar Android, to sai su yi subscribing na wannan channel na Hausa Tech Team da kuma taɓa ƙararrawa, domin hakan shine zai ba da ƙwarin gwiwa wajen gabatar da tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa. Kada a manta, ga duka wanda yake da interest, wanda ya zama cewa yana da channel ko kuma yana da ilimi wanda yake da alaƙa da kimiyya da fasaha, yakan iya yi mana bayani a wannan channel namu, wanda za mu faɗa mana dokoki da kuma yadda tsarin ƙungiyar yake kafin mu sa shi a cikin ita wannan ƙungiyar. So a kasance da Hausa Tech Team a kowane lokaci. Za mu dakata a nan. Idan Allah ya kaddara bidiyo na gaba, za mu tsunduma gabatar da shi bidiyon kai tsaye ko kuma tutorial ɗin kai tsaye da yadda za ka yi editing ɗin ko kuma za ka cire background na hoto. So a kasance da Hausa Tech Team a kowane lokaci. Hausa Tech Team ta ku ce. Sai mu haɗa tutorial na gaba insha Allah.